kuka ce? Akaya duk ku ce. Kai kuta lafiya uwar jiki. Kyan face-face tsaki. Kaji masu arziki. Maganin munafiki. Shi ya kori auraki. Shi mata na gidan biki. Dan arewa dotido. Girgije gidan jito. Sanyi kasuwar gwado. Shi mun caje ku yan lido. Aminu sai dan arewa dai wadai. Duk dutsen mataka dai. Sannan kuma kurbuta ka